Wannan shine raba abinci da muka yi na yau 16 ga watan Rabiul Awwal shekara 1446 wanda ya daidai da 19 Septemba 2024. Wato inda za ka san cewa akwai yunwa, inda muke zuwa raba abinci da sauran charity organization, primary school ɗin da mutane suka taru. To wa'inda ma ruwa bai shiga gidansu ba su ma sun zo sun cika gurin saboda su ma neman abin da za su ci suke yi. So wannan ya sa gwamnatin suka ga cewa to wanda suka raba cewa kowa ya koma gidan shi a je a raba wa mutane wanda suka cancanta, wanda muna ganin kaman ko da ba a yi hakan ba da duk saboda mutum da yana da abinci ba zai zo ya zauna a gurin ba. So ala ayyati hal wannan ya sa muka koma wuraren gidajen mai da sauransu muka ci gaba da raba wa'innan abincin. Allah muke roƙo ya saka ma kowa alkhairi, duk wanda suka yi donating da wanda ba su yi ba, da wanda suke da niyya, da wanda ma suke yi individually, da wanda suke tura ma ba su da shi amma suke turawa. Allah muke roƙo da ya saka ma kowa da alkhairi. Allah muke roƙo kuma ya kawo ƙarshen wannan abu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.